بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة يوم رانا تلاتة تأسور النبي محمد صلى الله عليه وسلم دقى مكة زوى مدينة يومنا لشيكارة دبو لدري هدو لشيكارة تلاتين دهدو دوتا أبو فانا إشرين دهدو واندكم يداتي يديدي da lissafin turawa a watan biyu yau yana da kwana biyar shekara ta 2013. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya sake haɗa mu a wannan gari mai imbin alhairi, gari mai tarihi, gari na mutanen kirki, gari na bayin Allah, gari na ingil. Jama'a, wannan rana a yau da muka halarci a wannan bigiri rana ne na farin ciki hasatan ga mutanen Niger gabaki daya, musamman da mutanen wannan gari na Ingil. Ina jin kunji sanarwa daga malami na Malam Muhammad Thani game da irin gabatarwa da yayi. Insha Allah, kamar yadda wancan shekara Allah ya kaddara a cikin ikonsa, muka halarci a wannan gari, sarkin gari da manyan kasa sun halarci wannan bigiri, muka yi karatu iyakacin gwargwadon fahimtar mu, ni da ku mun yi sallama a wancan shekara a wajen masallaci. Muka yi karatu mun yi sallama cewa mutanen Ingil wannan ita ce karatu mu na bankwana. In Allah ya kaddara akwai haduwa za mu haɗu, in Allah ya kaddara haduwan kuma ita kenan, muna roƙon Allah ya haɗa mu gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Amma ganin daman Allah da ikon Allah da sarautansa ya kaddara mu sake haduwa kuwa, to wannan babban ni'ima ne, mu gode wa Allah. Hausawa suna da habaici a rabu a Ghana da ma arziki ne, wannan babban alkhairi ne, mun gode wa Allah da irin wannan ni'ima da irin wannan baiwa da Allah ya mana. So tari a wurin wa'azi ban cika son ana kabbara da ƙarfi ba, amma a yau ina son mutanen Ingil mu kabbara wa Allah kabbara babba na saka ma an yi kabbara, mu ce Allahu Akbar. Jama'a, mu sake cewa Allahu Akbar. Allah ya ce wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Abin da ya sa ce ai wannan kabbara, mu yi wa Allah kabbara saboda wannan shirya da muka gani, wannan ci gaba da muka gani, wannan alhairi da muka gani. Allah ce na ce ku yi kabbara wa la'allakum tashkuruna, domin ku ƙara gode wa Allah. Jama'a, mu ƙara kabbara kuma. Wannan kabbara yana nuna mun ga abin ban mamaki, mun ga abin wanda ke da banta ajibi a garin Ingil, ba ma garin Ingil ba, duk kasan Agadez gabaki daya. Abin da ya kawo garin Agadez har zuwa Arlit, Ciro har zuwa nan, mun ga ababa mai ban mamaki wanda yake yana da ƙayatarwa. Wannan shine dalilin da yasa nace mu kabbara wa Allah, mu yi wa Allah godiya. Bayan haka jama'a, mu ce alhamdulillah. Me yasa nace mu ce alhamdulillah? Ba mu kai mu shirya ba in ba shirya Allah ba. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, muna gode wa Allah da ya shiryar da mu game da wannan addinin musulunci. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jama'a, da muka haɗu a nan, wallahi ba mu kai mu shirya ba, shirya ba mu kai ba, laula an hadana Allah, ba domin Allah ganin damansa da ikonsa da sarautansa ya ga dama muka shirya har muka halarci a wannan wurin. Dalilin kabbara da nace ai, wato wani abubuwa ne nake gani a ƙasar Niger wanda yake yana bani mamaki,
wanda yake kuma yana kayatar da ni wanda yake yana ƙara tunzura ni in yi aikin Allah saboda ina ganin ababa na ci gaba na addini ya bunƙasa addini ya shiga ko'ina sunnar manzon Allah ya shiga ko'ina sunnar manzon Allah ya shiga gidan kowa sunnar manzon Allah ya shiga ɗakin kowa sunnar manzon Allah ya shiga aljihun kowa yana ofisin shugaban ƙasa yana ofisin su deputy su mayor su conseil duka sunnar manzon Allah ya shiga ko'ina wannan abin alfahari ne abin murna ne mu gode wa Allah ba mu kai mu samu wannan ba ganin daman Allah ne yau duk wanda ke zaune wannan bigirin ya kamata a yi farin ciki a yi murna idan ka dubi hannun dama na yau manyan ƙasa duka suna zaune wurin wa'azi babban ni'ima ne babban alheri ne ka zo ka iske manyan ƙasa sun zo sun zauna suna jin alkur'ani sun zo sun zauna suna jin maganar Allah tunda muka shigo gari mun ji mun gaida su dukansu sun mana tarbo mai kyau suka nuna mana soyayya da ƙauna suka nuna mana sun yarda da abin da manzon Allah ya karantar da su sun yarda da abin da sunna ya tabbata jama'a mutane ingil wannan ya ishe mu mu gode ma Allah wannan shine dalilin da yasa nace mu kabbara wa Allah mu yi wa Allah godiya game da wannan rana na ranar talata wanda ya kama watan biyu lissafin turawa yana da kwana biyar shekara ta 2000 shekara 10 Allah ka ƙara ma wannan gari daraja jama'a dangane da farin ciki na da murna ban karatu da yawa saboda idan mutum ka cika da farin ciki da murna murnan na sa komai ma ya bace ma Allahu akbar saboda gaskiya ina cikin farin ciki da murna tunda na shigo ƙasa Agadez saboda na ga ababa mai ban mamaki jiya bayan sallar magruba mun je wurin gwamna kaji mun je wurin gwamna kuma gwamna na muna wa'azi sau wannan ya zama abin ban mamaki kuma yana da ƙayatarwa mun je wurin gwamna mu almajirai muka je wurinsa mun je mu mai ziyara sai muka ji bawan Allah kuma yana ajiye mana ayoyi yana kawo mana dalilai wannan bawan Allah da waɗanda ke ƙarƙashinsa duka Allah ta ƙara musu daraja da imani Allah ta ƙara musu daraja da imani mutanen Ingil Allah ya saukar da Alƙur'ani Qur'ani da Allah ya saukar yana bayanin dukkan abin da muke bukata. Komai kake so a duniya, Qur'ani ya maka tsarin su. Yaya za ka yi aure? Yaya kamata a zauna da mutum aure? Idan muka haifi ƴaƴan nan, yaya kamata mu yi musu tarbiyya su zama mutane na ƙwarai? Yaya kamata mu ba ƴaƴan mu ilimi? Mu fidda su cikin duhu na jahilci da al'ada. Mu kai su ga haske na ilimi da imani jama'a duka Qur'ani ya zo mana da shi idan ka ga musulmi yau ya saura cikin duhu to bai aiki da abin da Qur'ani ya ce jama'a Qur'ani ba ana karantawa kaje ba akan Qur'ani ana karantawa a'a Allah ya ce ya saukar da Al-Qur'ani ne saboda me a karanta a kuma yi aiki da abin da ke cikin Qur'ani da musulmai na duniya mun yi aiki da abin da Qur'ani ya tsara wallahi da musulunci ya ci ko ina a duniya ko da yake har yanzu ba wani addini da yake musulunci amma sauran mu yi aiki da abin da Qur'ani ke karantar da mu in muka dubi a cikin suratul Nahl aya ta 88 Allah ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyana li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin wannan aya kurun ya wadatar da wa nazzalna alayka alkitaba tibyana li kulli shay'in Allah ya ce wa Allah na saukar maka da alqur'ani tibyana li kulli shay'in yana bayani dukkan abin da kake bukata komai kake so qur'ani ya maka tsare su wannan aya wani bai yahudi da yaji an ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyana li kulli shay'in Allah ya saukar da alqur'ani wanda yake wannan qur'ani yana bayani dukkan abin da kake so komai na duniya Qur'ani ya yi bayani ba wani abu da ya saura a cikin duniya da Qur'ani bai tabbata ba Allah ce ma faratna fil kitabi bi shay Musa Allah ba mu yi sakacin barin komai ba ni Allah ba mu yi sakacin na bar komai ba duk abin da mutum ke bukata na tattara su na sa cikin Qur'ani Allahu akbar wani bai hude shi zai tarar da wani mali sai ce mali shi da daga cikin Qur'ani ko
na karanta Allah ya ce wa nazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay shin kana ganin wato koyi na duniya Allah ya yi lissafin su suna zaune kamar suna ci abinci yasa kana ganin Allah ya yi lissafin komai sai ce komai Allah ya yi lissafin ba abin da Allah ya bari sai ce to laji yanzu wannan salat da muke ci kai ga wannan yanda aka yanka ganye yanda aka yi kaza yanda aka yi kaza da cikin Qur'ani ce malamin ce shuru ce ya kira me ba da abinci yace wani zo nan yace me zaka a zan tambaye shi ne yau ba an ce kamar komai na cikin Qur'ani yace eh in mai kira sa in mai tambaya ba shi bai da cikin Qur'ani ya fara Allahu akbar Allahu akbar Allah ya fasalu ahli zikr jama'a ji mu shaliya jama'a ji dan yi zina jama'a ji dan yi farna jama'a an ci kudi da ruwa an ci amana ba abin da yake da mu cikin wannan hali jama'a shi alqur'ani Allahu akbar kudin da gani qur'ani shiriya ne da dukkan wanda ya bace in ka bace in ka kawo qur'ani to ba ka bace in ka bace ka bi hanyar alqur'ani qur'ani ya shiriya da kai ya fidda kai cikin halaye na tabi'o'i na al'adu wanda ba su da kyau she ne ba a karanta maka shi da kyau sai dai kuma ka kabi kaida na alqur'ani sai sa qur'ani hudan lidhalin wa rahma liman saddaka bihi rahma ne ga wanda ya jira alqur'ani wallahi in kai ya jira alqur'ani yana zama maka rahma a cikin rayuwar duniya in dai kai ya jira alqur'ani kai imani da alqur'ani qur'ani shi zama maka rahma a duniya in ka kama alqur'ani ba ka fadawa cikin halaka in ka kama alqur'ani ba ka fadawa cikin rikita-rikita na duniya jiya da muka je wurin gwamna yayi wani kalma daya yace yau in ka ga musulmi na wahala yace musulmi ya bar musulunci ne kalma da yake na gwamna yace amma in ka ga musulmi ka kama alqur'ani yace wani wahalan duniya wani rikicin duniya wani fitinan duniya sai ka ga ba ruwanka da shi domin ka riga ka gane addinin musulunci jama'a magana sanan nasi ka kama alqur'ani ba ka tabe ba in ka ga mutum na wahala duniya wallahi ya rabu da Allah in ka bar Allah kuma dole Allah ya baka hadisi qudsi Allah ya ce wa ibnu adam la tatlubu ghayri wa ana lak da annabi adam kaka nemi kowa ni na ka kaje abin da Allah ke kawtar da ni la tatlubu ghayri wa ana lak kada ka je ka nemi kowa inda Allah wai ni na ka amma in ka bartani wajatan duk lokacin da ka tashi nema na kuma ka sami ni jama'a daga nan waye nemi Allah bai samu Allah ba jama'a daga nan waye kira Allah Allah bai kasa mai ba jama'a daga nan waye nemi wani abu a wurin Allah Allah bai bashi ba jama'a kai da kake zaune Allah bai manta da kai ba hatta dabba Allah bai manta da shi ba balle kai da annabi Adam alaihi salatu wassalam halitta da kafi kowa a wurin Allah Allah na son ka fiye da kowa Allah ya girmama ka fiye da dabba Allah ya girmama ka fiye da aljani Allah ya girmama ka fiye da mala'ika me yasa saboda darajar ka Allah yana son ka sai yasa Allah ya saukar maka da alqur'ani bai son ka rikice sai ce alqur'ani rahma rahma ne liman saddaka bihi duk wanda ya dana alqur'ani qur'ani rahma ne sa'anan wa bushra liman aslama lillahi wajha bushara ne ga wanda ya miƙar da kai ga Allah wanda ya dana Allah daga nan qur'ani na maka bushara ka shiga aljanna in kai imani da Allah qur'ani na gwada maka hanyoyin da zaka bi ka samu rahama duniya da kiyama qur'ani ba fitina bane kamar yadda malami na Sheikh Mubarak ya ba garin da qur'ani zai shiga ya zama fitina duk garin da qur'ani ya shigo rahama da fita cikin garin ne duk garin da aka karanta alqur'ani malaiku na sauka garin duk garin da aka karanta alqur'ani rahaman Allah na sauka a wurin jama'an da suka halarci inda ake karanta alqur'ani rahama Allah na lullube su bal ma Allah ya ce ku tashi ku tafi ni Allah na gafarta muku ne fi Allah saboda ana sauraron magana Allah subhanahu wa ta'ala amma inda wani mai goge muka kawo ko kuntigi ko ƙwarya ko molo ko menene balle kaje ka san mu zar maganda
in kaga yanda muke da shine duk zunubi da musa mu ana amma ai shuru ana jin alqur'ani wallahi rahman allah ya saukar sai sa allah ya saukar da alqur'ani manzon allah yayi mana bayani ya ga ya mana komai yanda ya kamata mu yi rayuwa ina jin a cikin suratul nahl har wayo aya na 43 allah subhanahu wa ta'ala yace allah yace na saukar maka alqur'ani litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi wa la'allahum yatafakkarun ni allah na saukar maka da alqur'ani litubayyana linnasi domin kai mutane bayani ma nuzila ilayhi abinda ne allah ya saukar musu wa la'allahum yatafakkarun domin mutane su tunani qur'ani yazo ne ayi mana bayani abinda allah ke so ya kai mu ga halin da yake so mu yi rayuwa ga yanda allah yake so mu zama mutane na kwarai Allah na so gobe kiyama duk jama'a kowa ya shiga aljanna. Dalili da yasa kenan Allah ya aiko da annabawa. Annabawa sun tafi, malamai kuma suka taso suka rike ragaman tafiyar da harkar da'awa, har da'awa yazo ya kai ila yawmin hadha. Me yasa? Saboda ayi mana wa'azi a tunatar da mu. Me yasa? Domin mu yi tunani, mu yi hankali, mu gane jama'a mutanen Ingil yau mu ne gobe ba mu bane. Allah. Kowa ya san haka. Muni yau wallahi gobe mu duka ba mu bane kuma da azo wata rana manyan gadan ke zo wata da azo ba ko ɗaya daga cikin su ba wanda zai sauro cikin su wata rana mu tafi mu dawo mu je gane mu dawo mu zo mu dawo a ƙasar Niger wata rana sai da ku ji tarihi ba da mu zo ko tafi ko wani irin tafiya in an ka je in akwai sauraron ana iya dawowa amma jama'a tafiyar mutuwa in an tafi ba sa ke dawo isa Allah sa mutuka da imani a matsayina a yau karatuna a yau matsayi ne na wasiki da nasiha domin me ba abinda zan ga mutanen wannan gari na Ingil da wadanda bayin Allah wadanda malama su ke tare da mu ba su shigo gari da sun gaya mu duk abinda zan fada an gaya mu mun je wurin sarki ana ba mu labari kafin a soma da awa a wannan garin misali shekaru 20 kuma shekaru 20 yayi yawa namu ne mu saki tunatar da ku domin abinda ake karantarwa kun sani amma kun manta Allahu akbar insha Allah kowa Allah ya dan annabi Adam bai mantuwa ni da nake tsanna ina da mantuwa kai ma kana da mantuwa za a yi a gaya maka abu ka kama amma zuwa kwana biyu ka manta da abinda aka karantar da kai wannan dalili Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin wa zakkir manzo Allah ka tunatar da mutane fa inna dhikra kaga wa'azi tunatarwa tanfa'ul mu'minina yana amfanar da mai imani idan kai imani da Allah tunatarwa za ta amfanar da kai Allah ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alquran wa kadhalika anzalna ilayka alquran kama haka nan ne Allah na saukar maka alqurani wa nazalna fihi min alwa'id na saukar da azabobi da wannan sababa inji Allah subhanahu wataala ce na saukar da wannan ayoyi saboda a saki tunatar da mu mu koma ga Allah subhanahu wataala jama'a qur'ani tunatarwa sai sa aka ce ai wa'azi amma daga nan kowa ya sani ba wanda bai san sata ba kai ba ka san sata ba kai amma dole ka je ka dan damfali wani abu amma ka san bai da kai akwai wanda zai ce sata bai da kai daga nan amma dole ka je ka dan yaji wani abu kuma ka san zina bai da kai in ba kai ba wata yariya budurwa ta wuce ka dan leka ta kuma ka san bai da kai amma kai to da irin wa'annan shaka ce a tunatar da mu ai mana wa'azi saboda mu dawo ba mu gyara kai Allah ka sa mu cika da imani jama'a idan kana duniya har ka samu wanda zai kira ka yana maka nasiha ka gode ma Allah duk wanda ke duniya baka da mai baka shawara ko baka da wanda ke maka nasiha jama'a ka tabi shugaban kasar mu na Niger da mulkin sa da fikirarsa da wayonsa yana tare da waɗanda ke bashi shawara shi kadai bai iya harkar mulki dole ya zauna ya samu dattijai su kewaye shi suke bashi shawara addinin musulunci ya ce kai shawara da jama'a addinin musulunci na neman a yi maka nasiha in ba a yi maka nasiha ba jama'a kullum cikin kuskure kake kai sa maluma suke cewa inna alwasiya tazkiratun lil aqil wal ma'udatu lil ghafil at-tazkira kaga tunatarwa wa'azi wallahi yana taimakon mai hankali in kana da hankali wa'azi na ƙara ka wanda kuma yayi nisa ya shiga daji wa'azi na jawo shi ya dawo baya sai kaga mutum zai kuskure amma shi wa'azi ya jawo shi
imamu Ja'far na makaranta yana karantarwa wani samari yazo wuri imamu Ja'far yace imamu Ja'far ni ina son zan je in zina kakuni yace saboda magana na da nauyi so ni in je in zina amma na zo ne ka karantar da ni ko ka iya min wani magana me yiwa wannan magana ya hana ni su abin Allah kaji samari ne mai karfi wai yazo ne nemi izini wurin malam daidai ya sako amma na zo ne wata kila ina da kana roƙon su kalmomi wa'annan kalmomin suna iya su hana ni sabon Allah malam ya tambaye wannan samari hal tastati an ta'si Allah fi makani la yaraka fihi Allah kai ya kaje kai sabon Allah bigirin da Allah baya ganin ka sai ya ce a'a jama'a akwai inda zamu shiga mu sabawa Allah alhaji Allah bai gamu akwai abin da zaka je kai ka boye kace Allah bai ganka ba to ta kaka muke sabawa Allah alhali mun san inda zamu shiga mu sabawa Allah Allah ya kallon mu wannan kalma kurin da aka ga mu wannan bawan Allah zuciyarsa ya nutsu ya dawo ya koma ga Allah subhanahu wataala Allahu akbar dai sai dole mutum kai kokari ka samu kunse aka kuke faɗi ku ashe nayi daidai ka samu mai baka shawara wanda ke advice ka wanda in ka fada rami ya jawo ka hasatan shugaban kasa yana da kyau kana da mai ba da shawara na kwarai ministoci kuna da masu ba ku shawara na kwarai kamar commissaire yayi ni da kuke zauna kuna da masu ba ku shawara na kwarai mayor kana da shi na kwarai prefect ka samu na kwarai kowa kana da shawara na kwarai in ka ga shugaba ya zama na kwarai mai ba shi shawara na bayan sa na kwarai Allah in ka shugaba ya shiga wani hali to ka bincika mai ba shi shawara ma shi ma wani wuri yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa kullum suna zuwa wurin manzon Allah suna neman shawara suna zuwa wurin manzon Allah suna neman wasiyi suna neman nasiha ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aba Zar al-Ghafari ya tashi rannan ya shigo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce lafiya ya ce ma'aikin Allah yau nazo ne ba abinda nake bukata nazo ne kai min nasiha kuro shi nake so Aba Zar al-Ghafari ya zo na gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me yake nema wanda ne manzo Allah ya mai nasiha yana ne manzo Allah ya jawo hankalin sa ya karantar da shi ya nuna mai rayuwar duniya ya kuma nuna mai yanda ya kamata ya zauna a duniya yanda ya kamata ya addini ya zo wurin manzo Allah Annabi ya dubi Aba Zar da yace ya Aba Zar al-Ghafari alayka bit taqwa Allah fa bihi ra'su al-amr kullu Aba Zar al-Ghafar alayka bi taqwa Allah Aba Zar al-Ghafar ina rike sheka da tsoron Allah kaga tsoron Allah fa bihi ra'su al-amr kullu duk abinda mutum kake nema duniya tsoron Allah ya fi komai in ka samu tsoron Allah ka samu komai in Allah ya zauna zuciyarka rabu da duniya ƙarya ne har Allah ya zauna da kai har ka samu Allah har ka samu dangantakanka da Allah ya yi ƙarfi to jama'a ka gama da duniya Aba Zar al-Ghafari ce ya Rasulullah zidini ma'aikin Allah bai ishe da bakara mini mazala ce ya Aba Zar al-Ghafari alayka bi tilawati al-Qur'an Aba Zar al-Ghafari ka kai wasa da karanta al-Qur'ani kullum karanta al-Qur'ani ka san abin da yasa nace ka karanta al-Qur'ani fa innahu nuru maka fil ard zai zama maka haske ne ko ina kana karanta al-Qur'ani zai zama haske kana tafiya ga mai karanta al-Qur'ani kana tafiya ga malami na al-Qur'ani ba ana nufin malami mai karanta al-Qur'ani ba mutanen wannan garin daga gobe kowa ya shiga karanta al-Qur'ani na baka kwanaki kadan cikin ikon Allah in kana karantawa da gaskiya kana fitowa daga goshin ka dan ga alamun Qur'ani na tare da kai nuru zai zama maka haske a rayuwa ko ina ka shiga ana gane kai mai al-Qur'ani saboda kana karanta al-Qur'ani cikin dare ka tashi kana ganawa da Allah haske zai shiga jikinka Al-Hasan al-Basri al-Majran suka tambaye malam malam baki ne sha'an ka ga malam na walqiya yana kelli malam na sakewa suka ce ah me ke samu malam ko annan fa malam fa canjawa yake sai walqiya sai kelli yake tayi sai suka ce sai mun tambaye malam malam shekaran jiya muna ganin ka haka amma yau mun ga nan da nan ka sake ka canja shin akwai wani sirri ne sai ce ba komai yace halawna billahi laylan nusalli cikin dare mun kasance muna sallah muna ganawa da Allah fa kasana min jamalihi wa jalalihi sana
min jamalihi wa jalali ce Allah ya lullube mu da kamalansa da hasken sa insha Allah alayka bi tilawati alquran kawai ta karanta alquran karanta alquran dai zama maka haske a rayuwar duniya a bazan ga fari na tsammani wasiti ya kare ce zidini ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah akara min bai ishe ni ba annabi ce iyyaka wa kasrat ad-dhahik kamar yawan dariya rage dariya me yasa yace kaga dariya yana bar zuciyar mutum ya mutu ne yawan dariya abinda bai kai dariya ba kai dariya abinda bai kai kalkilewa ba ka kalkile yana bar zuciya yana mutuwa a bazan ga fari yace ma'aikin Allah har wayo eh hakuri zidini ya rasulullah ma'aikin Allah ƙara min wani sai ya ce alayka bi jihadi fi sabilillah kada kai wasa da jihadi rayar da addinin musulunci kada kai wasa rayar da musulunci da dukiyanka da lafiyarka da ƙarfinka da matsayinka iko ƙari yanda addini zai je gaba kaga kaga jihadin nan yace cinikin al'umma nake al'umma na ba su da wani ciniki a duniya da yake jihadi fi sabilillah amma zan da fara ce ya ma'aikin Allah zidini ya rasulullah ma'aikin Allah karami sai yace alayka bi hurbil masakin ka kai wasa ka so talakoki Allah ka so miskinai kuma ka zauna da su ci abinci da su ifira da su mu'amala da su harka da su in kana zaune miskini ya shigo tashi ka rungume shi kama shi saurari kukansa saurari abinda ke damun sa yace ka san abinda yasa wa'annan miskinan nan suke kusa da Allah subhanahu wataala Allah Allah abazan ga fara yace zidini ya rasulullah ma'aikin Allah a ƙara min nasiha ga bai ishe ni ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya abazan ga fara unzur ila man tahti ita kallon wanda ke ƙasa bar kallon wanda ke sama Allah kullun in ka tashi anan garin ingal ita kallon kafi wani bar kallon wanda yafi ni wani yafi ni wani na da gida wani na da mota wani ya zama komsel yayin zama komsel ni ban zama ba wani ya zama prefect wani gari yabi prefect ma ba gaskiya bane darga yayi bar kallon wannan ita kallon wanda ke bayan ka so yaya kake anan garin agadas in an fi ka kai ma in kai waiwaya kai ma kafi wani ba yanda za a ce kaga nan gari a koyaya kake sai sa mu yi ta kallon waɗanda muka wuce su bar kallon wanda kai ka wuce shi dan in kana kallon wani na da gida wani na da mota wani ya sai kaza wani na da kaza ba za ka taba gode wa ni'imomin Allah da ya maka ba ka gode ba ba zan ga fara yace zidini ya rasulullah ma'aikin Allah karamin wannan siha annabi yace salli qirabatika wa ilqahu ka sadar da zumunci da ɗan uwa ko da ɗan uwa yanka ba su so kai zumunci ka so ɗan uwa yanka wannan zamani zamani da zumunci ya kare ba zumunci ba son juna ba kaunar juna ba ka so na ba na so yo idan kaga ana zumunci da kai kana da sifi har kaga ana zumunci da kai inda ya aure gidanku ku ce ku jira sai in ya zo ya je ne mai ai ya zo ku yi hakuri ya zo ku jira shi ya zo ka ku yi abin gabayen shi wallahi ku jira an san in ka zo ka ba da wani amma in an ka zo ba ka da komai za a yi harka gidanku ina ya je ne mai ku yi in ya zo yin gaya mai an san ko ka zo ba ka ba da komai kai jama'a zumunci shine abin da yau musulmai ba mu da shi yaya da kai uwa da uba daya suna gaba da juna Allah yan uwa daya suna gaba da juna wanda suka fito yan uba suna gaba da juna in ka duba gaban da ake yi ba komai ba saboda abin duniya ya kare ba ana gaba saboda musulunci bane ba ana gaba saboda wani abu bane ana gaba saboda Allah ya bashi wani abu na duniya bai bayarwa sai a fara gaba da shi ana hushi da kai jama'a ku bar musadar da zumunci duk wanda ya yanke zumunci Allah na tsine mai albarka wallahi duk wanda ya yanke zumunci da dan uwansa ban magana da wani ban magana da wance ni da wani bamu da harka ni da wani ko lahira ma kan mu gamu ni da wani bamu zama wuri daya jama'a har kuka mutu da wannan abin Allah na tsine ku albarka a cikin daren nan wanda ya san da shi da dan uwansa akwai gaba ko akwai rashin jituwa wallahi ku je ku shirya
ba wanda ya san lokacin da mutuwa da yazo ya doke ka wannan magana ka koma cikin suratul muhammad fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqtu arhamakum allati ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ama absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalun saitun in tawallaitum shin kuna fata in ana kiran ku ku zumunci ana kiran ku ku haɗu da ƴan uwayenku ana kiran ku ku gama kanku ana kiran ku ku ba juna shawara ana kiran ku ku zama al'umma iri daya she kuna gudu kuna kin juna kuna yaƙan juna kuna fada da juna kuna hasidin juna ba ku son ku ci juna ba ku son ku ga juna inda Allah ce ka ga masu wa'annan halaye ulaika alladhina la'anahumullah allati nina tsine musu alfar kuma wanda Allah ya tsine mai albarka ina yake fa asammahum ba tsine wan kurum ba Allah ce na kurmantar da su na makantar da idanun su Allah ce afala yatadabbaruna alquran shin ba ku kula da alqurani ne ya musulmi ba ka lura da alqurani ya musulmi ba ka aiki da alqurani da Allah ya alkuma ya musulmi ba ka yadda abinda manzo Allah ya zo maka da shi bane Allah ce am ala qulubin aqfaluha ko cikin zuciyarka akwai murfi ne da maganar Allah bai shiga cikin zuciyar mu mafi na ciki ne da ba mu jin maganar Allah da ba mu yarda da abinda manzo Allah ya zo mana da shi ne to duk wanda ke gaba da dan uwansa Allah ya tsine mai albarka amma zari da fara ce ya rasulullah zidni ya rasulullah ma aikin Allah a kara mini ce ce wala tahaffillahi lawmata la'in amma zari da fara in ka zo wurin maganar Allah kada ka ji tsoro kowa inda an zo maganar Allah to kada ka ji tsoron kowa mai iko ne mai hanya ne shugaban kasa ne sarkin unguwa ne korai kwai ne wane ne wane ne dai in maganar Allah ya diro ba gyara ka yawo mai shi gaskiya in ya ji ya yarda ya tsira da kada shi ku shiga aljanna in ya kiya ka bar al'amarin shiga Allah subhanahu wataala alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahada illa llah daga misir an taɓa samuwar sarki turun azzalimi ne mai cutar bayan allah kuma aka samu wani bawan allah a lokacin bawan allah mai bautan allah arifi ahmad al-falla mai tsoron allah wannan ahmad turun ya kwashi dabbobin talakoki ya kwace ma talakoki arziki da maka rasu da malami ya malam barka ya ala saka mai da alƙali ya anshi dukiyar talakoki ya anshi ragunansu ya anshi kai komai na talakoki ya kwashi ya kwace to shine mai gari shine shugaban ƙasa ya anshi kayan talakoki ya damfari mayin allah wani ma za a kai ƙara talakoki suka rasa wanda in an ka cuce su su je su kai ƙara shi ya cuce su shikenan yazo ya kai da ni
faransanci ya ta yi dai muka ta sauraro turanci haka da shi shi ne ce mai to yanzu ne abin da nake bukata la sai fase nake so su bani to domin in ba ku bamba yayu a hanya nan kun bari na wuce yayu daga hanya police su tsare ni su tambaye ni la sai fase ban da shi kaga ya zama min matsala wannan police har ne ne fa ba musulmi bane da nayi wannan kalma sai na gaira ta dariya yayi ta dariya kace la sai ce wai dan Allah zai tambaye ni an ce ni malami ne kuma an ce ni mai wa'azi ne kuma ya san wa'azin nan na Allah ne nace eh to tunda kana ma Allah aiki ya kake tsoro kuma wanda ke gaban ka Allah arni inda Allah kake ma aiki ya kake tsoro kuma wanda gaban ka kace wani police ya tsare ka eh bari duba kake ko dai ba Allah kake ma aiki nace Allah ne yace tafi rabu da kowa Allah ma kake ma aikin nan ya tsare ka da policen da ke gaba tafi Allah arni wallahi ba musulmi ba bayan Allah ga kura su ne a mota sai sa jama'a in Allah za ka yi wa aiki bar shakkan kowa gaya mu kowa gaskiya sauran al'amari ka bar wa Allah malam ya shiga gaban talakokin Misra suka shigo gidan sarki suna shigowa sarki na zaune shi yace ma ya tulu ni ittaqilla wa anka ji tsoron Allah wannan kalma da anka ce mai ji tsoron Allah sai ya koshi zuciyarsa da ƙarfi sai ya tafi wazirinsa don Allah wani ne wannan ya ce akar baka la'ai malam wani kenan oh shi ne ya shigo fada na har da nuna mini hannu in ji tsoron Allah a tasa ta ƙare ina jin da labari da ni ya bar anka kama malam anka daure yana da daki da yake kiwon zaki an ka adana malam wani wuri sheda zaki ya kai kwana uku ba a bashi abinci ba jama'a wallahi kai da Allah ku Allahu Akbar kwana uku zaki bai ci ba karshe an ka kare shi yace a doki malam ya zama guziri na zaki saboda ya shigo ya ce mai ittaqillah to aka doki malam an ka sa dakin zaki an ka kulle tunda safe zuwa bayin da asai ce to yanzu an gama a je a share sauran jini da sauran kusurwa mai gadi ya zo ya bude daki zai share sauran wurin shi ya zo ya tarar da malam na nafila zaki ya tsaya bayan malam ya yi haka yana gadin malam fa man kana Allahu ma'ahu fa man kana Allahu ma wanda Allah ke tare da shi wa kuma ku ga yana in Allah na tare da kai wa kake tsoro haka tsoron kowa malam na sallah zaki na gadi wannan mai gadi da ya doko shi shekara gudu eh yace ba tunun zo ka wani abin mamma ma ya kai da zo ka gani da ina roka ya zo ya leko da kansa sai ga malam na nafila yana ta sujjada cikin ibada sai yana bautar Allah malam ya sallah ne yace mai fito malam ya fito ko riga bai yage ba balle na mamma da ya dubi malam lafiya ce lafiya yayi an kai zaki yace ban sani ba da na saka me kake karanta ce ba abin da nake karantawa innama da kuka sani dakin nan sai na tuna da maganar Allah subhanahu wa ta'ala fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina Allahu akbar fasbir li hukmi rabbika kai hakuri da abin da Allah ya dora idan ce ina tare da kai mu duka mu yadda da abin da Allah ya dora wallahi yadda da abin da hukuncin Allah duk abin da yazo maka imani Allah ya kawo maka mutun yayi kadan wannan imani ne har wayar mu bamu da shi fa ba imani ba shi cikin zuciyar mu in alura ya soke ka garin nan kace wani yayi maka saboda ba imani baka yadda da Allah ba har wayar aqidan nan bai shiga cikin zuciyar mu ba fasbir li hukmi rabbik kai hakuri da abin da Allah ya dora maka game da hukunci na Allah fa innaka bi ayunina Allah ce ina kallon ka in dai kai hakura da abin da na dora maka to ni Allah kuma zan kare ka Allah barka malam ya fito sarki na mamaki yace to da na saka dakin me ya baka tsoro yace ba abin da ya bani tsoro shi abu daya ina tsoron kada zakin ya dauki bakin sa da miyon bakin sa ya taba rigana yayi najasa lokacin sallah ya kai in kasa yin sallah Allah yace wannan kurun ne abin da ya tsoron ta ba jama'a annabi yace wa abazan gifa kai kokari kada kai shakkan kowa a wurin maganar Allah subhanahu wa ta'ala zidini ya rasul manzo Allah ce ya isa kana abazan da ha to mu koma baya wanda kanun labarai kenan ko to yanzu a shiga labarai ya abazan gifa alayka bi taqwallah
amma zulgafar ina rike sheka da tsoron Allah karatun ga da nake yi ba mutanen ingil nake wa karatu ba ni ina wa kaina karatu wanda ya ga dama ya dauka fa ni'ima wanda ya ga dama ya ce a dama ni ina wa kaina karatu ne malam bashiru ka ji tsoron Allah jama'a mu duka mu ji tsoron Allah wannan shine kalman da Allah ya gaya wa annabawa duk duniya walaqad wasayna alladhina min qablikum walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha Allahu akbar musu Allah mun bada wasici ga waɗanda muka ba su littafi at-taura da injila wa iyyakum da ku al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me muka ce muku an taqullaha ku ji tsoron ku annabi ce ka san abin da yasa nace ka ji tsoron Allah sai ce fa bihi ra'sul amr kullu kaga tsoron Allah nan shine kan komai na duniya shi malum ma masu tafsiri masu aqida shi suka tafassara wannan kalma shi suka ce at-taqwa sababul litaysir al-umuri al-insan wallahi in kana neman rayuwar duniya ka samu kwanciyar hankali ka samu nutsuwa shugabancin kai ci gaba darajar kai karu arzikin kai ya karu to jama'a ka sa tsoron Allah a cikin al'amuranka duk inda wani ya shiga ya wahala kai in ka shiga shi Allah fi da kai komsari na zo ne wani ya zo wurin sa neman takarda ya hana shi amma kai da ka riga ka shigo ya dube ka ba shi zai ce a baka ba Allah zai jefa soyayyanka a zuciyar komsari kuma dole ya baka me yasa saboda kai da Allah subhanahu wa ta'ala in kaga mutum na wahala duniya wallahi ya aje Allah ne insha Allah wallahi gaskiya ne in ka kama Allah wallahi baka wahala duniya har ranar tashin alkiyama manyan kasa wallahi ku kama Allah in kuka rike shi da hannu biyu wallahi za ku yi mamaki akan mulkin ku za ku ga irin darajar da za ku samu in kuka kama Allah kuna iya fitowa shugaban kasar da kanshi in ya gan ku dole ya girmama ku me yasa kun kama Allah subhanahu wa ta'ala amma in ka sake Allah kana taimakon wani abu daban kabar aikin Allah she ka ga Allah ya zubar da kai Allah ma bai kallon ka amma in ka kama Allah wallahi Allah na maka komai sababul litaysir al-umur al-insan Allahu akbar yana bari komai ka na duniya ka same shi sauki ana talauci cikin garin Ingil wallahi sai ka fito kana tambayar mutane talaucin me ake yi dan baka ga talaucin ba ma bai ma biyo kofin gida ba Allahu akbar saboda dai kai da Allah ana wahala wallahi baka sani ma ana wahala a gari ka koma a cikin suratul talaq ka dubi aya 3 ana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi ma ka koma cikin suratul talaq dubi aya 3 zuwa aya 4 man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wanda yaji tsoron Allah yayi imani da Allah Allah na bari al'amarin ka na duniya yusra sauki abinda wani zai zo yana fama yana faduwa yana tashi samari imani ka da Allah sai Allah ya baka ana neman yariya da aure kowa ya je an hana shi kai imani ka ka je sai a baka ai ba yin ka bane Allah da ka yarda da shi shi ne yasa soyayyar mutane soyayyar ka azukatan bayin Allah da ka fito dole kowa ya so Allahu akbar baka samu haka wallahi shi kai imani da kuma tsoron Allah nan yana bari Allah na yafe maka laifin zunubanka kurakuranka ayyukan da kai wallahi tsoron Allah na iya gafa Allah ya yaye maka waɗanda tsoron Allah ya yaye maka waɗanda zunubai da kake ciki har wa yau ka koma a cikin suratul talaq dubi aya 4 wa man yattaqillaha yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yu'zib lahu ajra wanda yaji tsoron Allah Allah na kankare maka laifinka laifin da kai jiya na shan giya da zina da darga da cin amana duk kai su yau shi ka zo ka ji wa'azi jin wa'azi kurin shi ka ce na tuba na bari ka ran zulubin nan da ka tara ka ya daya tsoron Allah da attaqwa da kai nan shi Allah ya maida su lada duk zulubi ya zama lada Allah ya kuma dauka ya dora maka cikin mizani ka a ranar tashin alkiyama Allahu akbar Allahu akbar wa Allah Allahu akbar ba wanda zai maka wannan shi Allah wa man yattaqillah yukaffiru anhu sayyi'ati jama'a duk wanda yaji tsoron Allah Allah na kankare mai laifinsa bayan laifin kuma wa yuzim lahu ajra ya kuma tsananta maka ladan ka yayyawa
خاشاقيه وانا ايه تقوم تكون سوره الفرقان ايه 76 والذين لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى عذابا يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا الا من تاب وعامل وعمل عملا صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فانه كان يدعو ومن عمل صالحا ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا الله كما فكان كتبيروا ان الايه ميسا الله كي wannan magana saboda kai dan annabi adam ka tuba ka bar sabon Allah tun lokacin mutuwan ka bai kai ka ka tuba Allah ya ci tuban ka rangwamin Allah da rahaman Allah zunubin da kai duka kuma ya mai da su lada fa ya kuma dora maka mizani a ranar tashi kiyama don Allah wa zai maka wannan in ba Allah ba والذين لا يدعون مع الله إلها آخر وإن بسكرة بسويق حد الله دون بأتك إبادة نقول إن ده كاو مثال أن يجيل إن كاو جدام دم بسون جل دوكو جدام ودانسو كو كبيلة ودانسو جكاك ما لمينا ينا ذاك كبيلة نبرو سوما لغريم لابا موتا نزال مغانا زي موتا نزال مغانا دي هو كوا يسن نجر باون دي كمو يبوري insha'Allah tabbata wow kamar yadda kuna kamar yadda kuma kowa ya san Niger Adarawa kun fi kowa ku ko kowa kowa ya san ba wanda ya kai zarmagan da bori amma da duka mun tuba mun bari Allahu akbar alhamdulillah goge da kwariya nyaberi ala nyaberi cirai harai kai menene duka mun bari amala dongo dun mun bari yanzu ka shiga zarmagan da daga kallan lahu to wa'anda suka yi wannan walladina la yad'una ma allahi ilahan akhar wa'anda basu hada allah da kowa ba guntunga tare mai jan fata bakin gatari mai jan kalle wani walki na kura walkin alade walkin ba jama'a ku bar shi ba musulunci bai walkin nan wallahi jama'a kafirci ne ana jika shi ne da kafirci a daura wai kana kokuwa jama'a mu koma ga Allah kafin ranar da mutuwa zai zo ya same mu amma in mun mutu da wannan hali ba mu samu rahamar Allah gobe kiyama bari a gaya maka gaskiya in dai ka mutu da wannan hali jama'a kai da rahama Allah kun yi nisa wallahi duk laifin da mutum kai Allah na gafarta maka inna laha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah wa duk laifin da kai na dauke maka amma ranan da ka hada ni da wani Allah ya ce assalamu alaikum ni da ka ba mu magana to waɗanda suka yi shirkan nan kamar yadda nayi magana ka tashi kwado a sa laya a bakin kwado a daure a kawo ka dan gare a shirya mai wani abu ayi wani bera a shirya mai jankalle a binne a kawo kaza gare a binne wai kana neman shugabanci kana neman ka zama babba ka zama babba amma kiyama ka zama kankani kuma gaban Allah wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah kada mu kashe rai ran da Allah ya haramta ka kashe ba kyau ka doki wuka ka soke dan uwanka ka doki bindiga ka tar hanya ka kashe dan uwanka ka doki itace ka rafka ma dan uwanka ba komai ba saboda daula ta duniya wanda ya kashe rai wallahi tallahi in dai ka kashe rai to ka rusar da ginin Allah wanda ya rusar da ginin Allah kuma Allah ya daibe mai albarka Allah shine ginin Allah ka ka rusar ginin Allah Allahu akbar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wala yazunun basu zina ba kaga wannan zina shine ruwan dare ga magari malami nayi sarki nayi manyan kasa nayi talaka nayi hatta mahaukaci nayi kowa nayi amma da shi ba komi bane ba komi ba bal ma ka zo ka samu yariya nan da nan a ganta da ciki waye mata oho ba sani ba ka dubi rayuwar da muke a cikin wannan kasa ba dubi rayuwa wanda muke a kasar nan yariya ta cikin shege ka duba in dare yayi a nan gari duk abin da kuka ga na gaya muku a Niger ba ana gaya min bane na sani duk abin da na fara in kana so ka je neman in aka buga shafi zo ni na doke ka da mota shafi ko karfe 1 na dare mu gangara daga wurin habu bene mu gangaro habu ganda za mu gangaro zuwa haro ganda kai kallon mamaki abin da ke faruwa diyan musulmai nan kasar za ka yi mamaki
ya baka mamaki kaga cewa yariya musulma tana tafiya tsirara daga ya tashi guntun wando ta sa guntun riga tana zabarmanci manya-manyan zabarmanci in ba ta so ka gane ta ta yi maka faransanci ka raje da Allah faransa ta fito ba tunanin komai shekaruwanci jama'a me muke zamani da Allah ne ka koma abin da nake karanta da kai ba ina maka tarihi bane ba ta tsuniya bane matan aure su tashi su shigo habube ne ka ga macin aure ta shigo shagon namiji tana haɗa hannu da namiji ai inna chola ni go ba ni ba ni samai ba zabar ma jama'a mu ji tsoron Allah ba magana wasa nake karanta da kai ba abin da ke damun mu a Niger dan na san ba wanda zai ga maka ni sheni dan ga maka wannan wallahi macin aure ta shigo habube ne mijinta ya je office ya barta ta shigo habube ne tana gaida maza ta tashi tun da safi tana yawo kanti kanti matan aure ta shiga wanga kanti ta dubi shadda ba sai za ta yi ba ta fita ta koma nan ta zo ta dubi nan a tamfa ta kare ta fita ta kare ta zo nan na inda ake sai da balis ta ta yawo ta habube ne kuma da ta shigo wallahi mijin wani tana ce mai aihin na tola ni go bani bani samai wallahi mata habo dai ya bata kujera ta zauna a kawo mata coca cola ta sha matan wani kisa duk fitina kaga mun shiga cikin Niger akwai mai aibin cikin su da kyau inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah ba zai taba an san ni'ima in ya baku ba she din kun yi abinda Allah zai kwace ni'ima Allah ba zai taba baka ni'ima ya kwace ni'imar ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim she in mun saki abinda Allah ya mana she Allah ya sha abinsa wala yazunun da wa'anda suke zina Allah ce wa man yaf'alu dhalika yalqa athaba Allah wa man yaf'alu dhalika yalqa athaba wanda ya aikata wa'anga ayyuka Allah ce ka ga mu da halaka gobe kiyama ka ga mu da halaka amma sai Allah ce illa man taba face wanda ya tuba wa amana yayi imani da Allah wa amila amalan salihan ya kuma aikata ayyuka na kwarai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatan Allah Akbar fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatan wanda ya wanda ayyuka hada Allah da wani zina shan giya da sauransu Allah ce wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'afu lahu al'adhab yawm al-qiyama wa yahdud fihi muhana an dawamar da kai cikin azaba kuma azaban nan kana ci kuma ana wulakantar da kai ai ga manyan kasa ai akwai prison ana sa wani prison wani an sa shi prison hukuncin da azaban za mai kadan ne wani kuma a sa shi prison with hard labor akwai shi ka shiga prison amma an baka hard labor ka wahala saboda abin da kai wajen da yayi tsananin kwarai wani kuma dashi satin daban ne kadan ne sai san an ka sa shi ba a dukanka ba ka komi kana zaune ne wani kuma a sa ka kullun shi an share maka mari wa yahdudu fihi muhana amma illa mataba bace wanda ya tuba mu dukkanin masu laifi ne kowa yayi wo kowa daga nan yayi wo kada wani ya ce ban taba yi ba ƙarya kake kai Allahu akbar ba ka tun Allahu akbar bane wallahi kai kowa yayi kowa yayi amma mun bari ne kowa yayi amma an bari ne ba wanda zai ce ni ban taba yi ba ba ka taba yi ba kowa yayi amma ya tuba to Allah ka aishi tuban illa man taba wa amana wa amila amala salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatan wa kana Allahu ghafur rahim wa annan Allah na musanya zunubin su ya zama aikin alheri ka sha giya ka yi zina ka yi zamba ka ci amana she ka tuba Allah ya ga zuciyanka ka tuba tuba da gaskiya zunubin nan she Allah ya maida su kuma lada ya kuma dauka kuma ya dora maka kan mizani ka ranar tashin alkiya ba wanda zai maka wannan abin she Allah subhanahu wa ta'ala sai sa jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abazar al-ghafar maluma suna fassara cewa kaga taysirul umurul insan duk abinda mutum kake nema wallahi imaninka da tsoron Allah ka yana bari ka samu komai a cikin duniya kuma cikin sauki kuma hatta sadaka da kyauta in da kai in ba tsoron Allah daga cikin Allah bai su fa amma man aata wattaqa ne wa saddaka bil husna fasad yasiruhu fa amma man aata
karuma cikin suratul layl aya 6 fa amma man a'ta kasan wanda ya bayar ka fidda kudi ka bayar bayarwan ma da zakai akwai yardan Allah akwai tsoron Allah a cikin kyautar da ka bayar akwai tsoron Allah a cikin alherin da kai akwai tsoron Allah a cikin masallaci da ka gina akwai tsoron Allah daga cikin taimakawa da addini da kai inji Allah ya ce kuma ka yadda da ranar tashin alkiyama to ka ga wannan abin fasayasiru yasiruhu yusra da sannu Allah na bari tsanani ya zama maka sauki saboda imani ga Allah subhanahu wataala attaqwa سبب لفتح البركات من السماء والأرض. التقوى سبب لفتح البركات من السماء والأرض. جماعة صورون الله نابل كسائي أسامة أزكي. صورون الله نابل كسائي وداتا. صورون الله نابل كسائي كسامو روا. جماعة إن أنا روا كل ميلا أسامو أزكي. نيجاركم أسامو كساني ننوما. كوا اللوكتي على نيمو روا يزو. Idan muna gane an ka ce Niger ba ayyuwa ba kowanne dan Niger da ke gane yana cikin tashin hankali ne amma idan an ka ce Niger an yi ruwa kowanne dangin Bahaushe bazabar me ba'adare da ke gane yana jin dadi ne fiye da yadda kai kake tsammani saboda muna jin dadi kasan mu ya samu ruwa muna jin dadi kasan mu za a yi noma an samu hatsi muna jin dadi kakannin mu da ke kauye su samu abinci da za su ci amma in an ka ce Niger ana cikin talauci ko ana cikin wahala wani shekaru da fari suka cinye mana abinci a nan kasa jama'a kowa yana cikin tashin hankali ba abin da zai bari kasa a samu albarka da arziki jama'a shi tsoron Allah in an ka sa Allah gaba wallahi da a samu tsoro da a samu imani inda mun yi aiki da abin da ake karantar da mu jama'a babu shakka da a samu imani in mun yi aiki da abin da ake karantar da mu jama'a Allah zai kawo mana rahama mu samu zaman lafiya mu samu jin dadi a duniya wallahi ka duba cikin suratul a'raf aya 95 ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا فاهلكناهم بما كانوا يكسبون ولو ان اهل القرى امنوا ان جعلنا يجي والله دا متانين القريه من ايماني واتقوا مكا جي صورون الله من ايماني muka ji tsoron Allah muka halartar da halali muka halartar da halali muka haramtar da haramu inji Allah subhanahu wataala ce la fatahana alaihim barakatun min as-samai wal ard da rabar albarka ya fito sama da kasa menene albarka ruwa ruwa ya zubo mu samu abinci ruwa ya fito mu samu haka mu samu hatsi ruwa ya fito mu samu albarka rijiyoyin mu ya cika gonakin mu su zo komi mu samu matan mu su samu ƴaƴa dangobin mu su ci abinci mu da kanmu mu wala me yasa saboda mun ji tsoron Allah subhanahu wataala amma Allah ce walakin kadzabu amma mun kareta maganar Allah mun kareta alqur'ani mun an yi magana ko ba shi ya kawo na shi kawo ne in an ce Allah ya ce kaza mun san Allah ya ce malam wani ba shi ma ya ce mun an ce Allah ya ce haka nan ne mun san Allah ya faɗa amma tunda muke nan ƙauyen nagarin wannan ba mu taba jin malam wani ya faɗa ba kai an ce maka Allah ya ce kana ce malam wani walakin kadzabu mun ƙaryata mu aje wannan aya ka duba cikin suratul nahl aya 111 Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha min kulli makan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi'an'ami Allah fa'azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yaksubun wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhum fa'ahadhahum Allahu wa hum zalimun مثلاً قرية كانت آمنة مطمئنة. دا كان الله يدعو أول مثالي ونقولي كانت دا كان قرية مطمئنة. أقول كتير هم كذي. أقول نتوى. كتير آية قد نكى كانت تاو. أقول ما بعشر كانت 30-40 نيجر. برا هم كذي نقول كم شكر 40 نيجر. شكر 50 ديو تي نيجر. بمسان تلو تي ما قرينا. شكر 50 نيجر بمسان تلو تي. ka ci abinci lokacin mu na jin Niger da Bausa Niger ana nan ne ana cikin kwanciyar hankali kana ta amina mutma'inna akwai kwanciyar hankali natsuwa kowa na cikin wadata ya atiha rizquha ragadan min kulli makan arziki na shigo mana Niger ko ina muna da boda da Burkina Faso suna kawo mana arziki muna da boda da Mali na kawo mana arziki muna da boda da Libya na kawo mana arziki muna da boda da Algeria na kawo mana arziki muna da boda da
mutunce da irin wannan kyauta da Allah ya bani mun mutunce aka samu kudi da an ka wadata goge kuntigi mata na rawa ana barna da sauransu ana iya zuwa aje a dauko mawakiya daga wani kasa ta zo Niger kaga ana bukin kudi ana zubar da kudi ana barnan kudi ana yadda kudi ta hanyar da bai kamata ba da muka Allah ya mana haka nan sai Allah ya kama kudin sa sai ya rike yo da shiko ba kun kai ki kai diya mante kai diya manka mutum kai diya ga kawai ko goga ta ya shika ne ko kuma ma han kawai goga ta wani ne goga wani kai goga ta mutum ne ga ta kai diya maka wat kun ir goga ir ko kuta wat kun ir goga merite wat kai ir ko na haraman da irna halalan wat kai ir ko na halalan da irna haraman mutum kai diya ga ta Allahu Akbar ya da musamman irin wannan abu mun mutum cewa Allah sai Allah ya kama azikin sa a Niger in muna neman arzikin ya dawo na shekara 50 jama'a mu komai bayan mu dawo kayan mu muka gyara kuma Allah shi gyara ba sai sa jama'a idan kana neman rayuwanka yayi kyau sai sa mai suka ce wai attaqwa rayuwa kaga attaqwa shine wanda ke bar mutum ka ji dadin rayuwar duniya kamar da muka ji wurin wanda jiya yana ga mu wai duk jin dadin da kai ka samu addini ka samu ko duk dadin duniya wallahi in baka da addini regal ke kake sai saka ka ga bayin Allah da ke son gaba na ji dai ne ta kabbara wa Allah domin wanda in suka gane addini to komai ya kare insha Allah Allah ya ba su duniya suna da hukuma da duniya ko suka yi addini ko gore kira wa su ko kuma Allah ya ba su aljanna Allahu Akbar ya ji mutu wannan babu ba ka fi su jin dadin ba kai da kanka bari da musu Allah Allah ka dubi ka so ga injin dadi amma wala haka suna cikin kina sai sun bari sun zo a masallaci me suke ji suna jin magana Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar na rayuwar duniya da kai da su ba daidai bane don in zai wuce police yana zaba pipa pipa kai ba amana ba amana shi kuma gobe kiyama kuma gashi gaba cikin gidan aljanna me yasa Allah ya ba su rayuwa ta duniya ba su ci duniyan ba sun nemi lahira da shi ne Allah dama in ba neman lahira ba komsar bai zo ya zauna nan me ne zo ne wallahi ya zo neman lahira ne ya zo ne ya ji maganar Allah ya zo ne ya ji me Allah yake saboda maganar Allah zai shiga zuciyarsa zuciyar ya natsu ya koma ga Allah subhanahu wataala alladheena amanu وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ عَلَى بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ اللَّهُ أَكْبَرُ الَّذِينَ آمَنُوا أَلَّا تَكَادُوا أَنْ سُكَى إِيمَانِي وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ وَزُكِيَنْسُ نَنَسُوَا دَبَغَانَ اللَّهَ دَسُكِي زُونَن نَن زُكِي يَا نَسُو يَا كُومَا غَ اللَّهَ جَمَاعَة مَيْ زَا أَجَيَا مَكَا حَنْكَلِنْكَ يَكُونْتَا me za a karanta maka zuciyanka natsu Allah ya ce in baka sani bai ce ala bizikrillah subhanahu wa ta'ala shi da ba karanta alqur'ani sai bar zuciyanka ya samu natsu ba alqur'ani zai barka ji dadin rayuwa ba alqur'ani zai barka komo cikin hankalinka ba kamar yadda aka samu Harun ar-Rashid sarki ne masu iko mai hanya mai matsayi in yaji an ce malami yazo ya aika a kira malam duba sarki ne na duniya in malam ya shigo fadin sa ya sauka kasa kan kujera ya zauna kasa ya ce malam hau kan kujera na ka zauna kai mini wa'azi sarki fa na duniya ba sarkin Niger ba malam yazo wani malami ne ku kira shi malam san da zuwa sarki ya sauka kan kujerar mulki na duniya ya zauna kasa ya ce malam hau kan kujera ka zauna mini wa'azi malam yayi ta wa'azi yayi wa'azi har yazo ya kai inda Harun ar-Rashid na kuka yana nishi yana kurwa saboda wa'azi ya shiga zuciyarsa malam ya bar wa'azi ya tsorata Harun ar-Rashid yace mai malam zidini zadakallahu ilma Allahu Akbar wa'azi qaramin wa Allah ya kara maka imanin to irin waɗanda mutane Allah ya sa su zama haka jama'a at-taqwa sababun lilainil ilm tsoron Allah ke barka zama malami tsoron Allah yana ƙara maka ilimi ne idan ka zama malami tsoron Allah na ƙara ilimi tsoron Allah na ƙara darajar karatu tsoron Allah na bar iliminka yayi yawa tsoron Allah na bar iliminka ya ƙaru tsoron Allah na bar ka tare ilimin ka zama babban malami ka duba cikin suratul baqara Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allah ce subhanahu ku gane kaga tsoron Allah wattaqullaha wa yu'allimukum Allah ku ji tsoron Allah Allah ya sanar da ba wai Allah da zai karanta da kai alqur'ani bane a'a indama in ka zo makaranta ana nuna maka karatu sai Allah ya jefa hasken nan na ganewa da fahimta a zuciyarka a lokacin duk abin da an ka karanta da kai qur'ani ya shiga kuma ya riga ya saurara kwana biyu sai a ganka ka zama babban malami Allahu Akbar yasa imam ibnu mas'ud yake cewa laysa al-ilm bi kasratu ruwayi innamal ilm hashiya ba ilimi bane na tara littafi na tara hadisi na tara kaza ina da mantiki ina da falsafa ina da kaza wani bai san nahwu ba bai san sarfa ni na san balaga wani yayi kaza ni ban san darabici ba innamal ilmu hashiya ilmi tsoron Allah ne tsoron Allah komin karatun kan baka da tsoron Allah ragabe kake inji imam ibn mas'ud shay imam ibn abbas kuma shay yace al alim yace kaga malami man lam yushrik billahi shay'a malami shine wanda bai hada Allah da kowa a cikin ibada malami kenan sai sa inda ku je wurin maluma su yi muku addu'a ku je wurin maluma masu tsoron Allah kaka yadda ka je wurin malamin da zai ce maka ka kawo kaza ko ka kawo rago lallan ya dube ka kai mai hanya ne mai hanya to kaman ka sani shi addu'a yana da tsari yana da matsayi yana gyara maka murya zai cuce ka addu'a yana da matsayi yana da tsari kuma shi addu'a in an kai ta tana tashi sama ne to in ba haka ya kamata a sa mata fukafukai saboda ta samu ta tashi kudi shine fukafukai ku kuma in ba irin waɗannan kuka je ba kuna ganin kai in dai ya je ba an ce mai ya kawo fukafukan ba yana ganin kai yau gaba addu'a ce mai ya kawo rago kato to kai yanzu ka je wurin malami wai matsala ke damu ka matsalolin duniya sun dare ka shekaru wurin malami shekabar Allah da kabar Allah shekaru wurin malami malami na neman shugabanci to yanzu yanda za a yi rago da musu fara fes shekaru ga hankalinka ya kwanta don ka zance fara rago sa'annan da farin kyalle mai mita 12 wannan na aji sa'annan a kawo miliki dai madara shi ma katon daya a aji ka kawo sikiri shi ma katon daya sa'annan ka kawo kunkun milo na milon nan shi ma ka kawo kunku daya ka kawo kwai crate daya a aji daya sa'annan watan na farawa ka kawo jaka 300 jama'a ga rago ya haɗu ga miliki ya haɗu ga sikiri ya haɗu ga shayi ya haɗu jama'a ga kwai ya haɗu don Allah ku gaya wa karku me za a yi shayi ya sha kyakkyawan shayi kai kana da baka sha ba kaga abin da ke damuna na rashin fahimtar musulunci shay ya ce ma ka kawo kaza idan ka kawo kaza ya fige ya gyara in ya fige kazan bai zubar da gashi sai ya aje gashi wuri daya ya kwantar da hankalinsa ya cinye kazan ya dauko gashin ya kona duba gashi ya kona gashin ya zama gari ya dauko ba kai ce kai ta barbadawa cikin koko kana sha ya cinye naman kaza ya bar maka gashi kaza kana shan gashi da koko gashin kaza kana barbadawa cikin koko wai kana neman tsari she ka bar abin da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha Allahu akbar ina da sunna da kikkiawa roƙe ni da su ya kabar Allah ka je wurin wani malami ya baka gashin kaza ya bar bada maka cikin koko kana ta sha karshe kai ciwo Allah kuma ya ce ni ina da sunna da kikkiawa ba fadu daga hannu ka roƙe ni da su ka gani ko ban karba wane ne daga nan ya kira Allah Allah bai karba ba wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibuni wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna in bayi suka tambaye ka game da al'amari na Allah ina faransa ko ina america ko ina almania inni qarib ni ina kusa da mai kira Allahu ujibu da'wata da'i ina karban kiran mai kira da sharadi iza da'ani in mai kira ya kira ni falyastajibuni kun yi imani da ni ina kira ku ku karɓa in na ce kaka sha giya bari kaka yi abu kaza bari lokacin nima an ka kira da shan asama Allahu Akbar wal yu'minu bi kun yi imani da ni abin da nake so ku yi
la'allahum yarshuduna akwai fatan ne Allah zai shirye da ku Allah wai karabu da kowa ina da sunan da ke kawawa in baka gane baka koma cikin suratul hashr zuwa karshe ka gani huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati sai ce maka huwar rahmanur rahim huwallahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق الباري المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم الله اكبر wannan bai sheka ba ya kamata mutum ka gane dokoki na Allah ka gane kaidodi na Allah rabu da kowa nemi komai wurin wanda ke da komai shine Allah subhanahu wa ta'ala amma in ka bar Allah ka ta kama wani kullun cikin wahala kake insha Allah sai sa kaga attaqwa wallahi shike bar ka zama malami mai tsoron Allah in ka fadi magana aji don ka ji tsoron Allah ne wani kuma ya tara ilimin duniya in ya fadi magana kai da Allah kurbin shi ƙarya yake yi domin me baka sa Allah cikin zuciya ba to irin waɗannan maluma da Imam Ibn Abbas ke cewa malami shine wanda bai hada Allah da kowa cikin ibada to shine malami in kana da cikin wani matsaloli sai ka bi shi dan Allah malam sani inna su in kai sallah a hada ni a dan taimaka min da addu'a cikin dare daga hannu yayi addu'a ya kare ba laifi ka dubi ga malam barka ga malam ramadan ga su malam abin nan ga su malam ilyas ga su malam sa abin ga sunan ga sunan manya ne waɗanda yake zo wurin malami ba laifi bane akramakallahu ina cikin wani harkoki da Allah ina so a tuna da ni da addu'a ya kare amma yace maka to haka nan ne addu'an sai an dan harhada idan wallahi zai kware wallahi zai cuce ka zai dafare ka da fara zai ba abinda ake hadawa da addu'a daga hannu sama ka ga wani babu haja kai da shi ko da Allah ya taimake ka sayyidina Umar zashi umra yazo sallama mazo Allah duba sayyidina Umar sahabin annabi ne zashi umra yazo sallama mazo Allah ce ma'aikin Allah za mu je umra annabi ce ya Umar la tansana in ka je maka kada ka manta da ni kai mini addu'a Allah to yaya annabi ya ce ma sayyidina Umar kada manta da ni kai mini addu'a ashe yana da kyau ka dubi mutumin da kai yarda da shi ka amince da addininsa da aqidarsa ba birin-birin ba ba malami birin-birin ba don akwai birin-birin garabu da malamai birin-birin ka kama na gaskiya malamin da bai cin haramu malamin da in yayi magana yana faɗan magana bai aji hannu bikata ya biya jama'a shesu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah na kan minbari ranar juma'a ba ƙauye ya zo ya ce ma'aikin Allah dabbobinmu na mutuwa ba mu da ruwa kaza da kaza shukinmu na ƙone na bushewa dabbobinmu na mutuwa kaza da kaza manzon Allah in muna addu'a annabi ya ɗaga hannu hannu mai albarka ya ce Allah ka ba mu ruwa mai albarka mai alairi ruwa wanda zai bari mu samu dabbo mu samu abinci mazo Allah ya addu'a yana kan minbari sahabbai suka ce kan manzon Allah ya sauko yayi sallar juma'a a koma gida gari yayi baki an kai ruwa ba a bar ruwan ba sai da aka samu sati daya Allah ana ruwa shi wannan da yazo da ruwa ya komo malikin Allah ruwan ya karya mu da gidaje ya tafiyar da shuka yayi mana kaza ma'aikin Allah ayi mana addu'a manzo Allah ce ashhadu an la ilaha illallah na tabbatar ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah na tabbatar lalle ni Muhammad manzo Allah ne manzo Allah kai ce ruwa ka koma gefe in manzo Allah ya haka shi ruwa ya komo haka in yayi haka shi ruwa ya komo haka Allahu akbar kin da bai cin haram bai taba cin haram amma ni in ka zo wurina maka addu'a to da saura in baka ci an baka kaci eh an dan sunna maka kai ma ka karba ya da ai to talauci ne mu dan kaba wannan ajina Allah mai kafin da na amma Allah ta baike mu mun asiri ina jin manya suna zo da ban so ina jin karatu da yawa dare yayi sallame su su je su huta jama'a ku bari da ni da ku mu yi addu'a ma kasan nan musamman mu yi addu'a ma wannan gari na Ingel musamman mu yi addu'a ga bayin Allah da ke sauri bukatan goyen ga suna bukatan addu'a wallahi suna bukatan addu'a kuma ba nan filin wa'azi ba ko ina muka tsaya kuma ya kamata mu yi musu addu'a wallahi me kamera bari a gansu karkato da kamera a gansu saboda wannan talabishin da mu sashi na duniya ne duka abin alfahari ne a gansu suna tare da mu mu yi musu addu'a kullun wallahi malam barka amanan bayin Allah da hannu ko ina kuka tsaya amana ne bayin Allah da ku yi musu addu'a
in dai wa'anda bayin Allah masu iko su bar gidajen su su bar matattakin su zo su zauna tare da mu wallahi babban alfahari ne suna bukatar mu musu addu'a da su da shi shugaban kasar da sauran ministotin da su wane ne MP da wane ne da député da conseil da maire da wane ne duka jama'a suna bukatar addu'a da su gwamnati bayin Allah ga ai musu addu'a Allah ka taimake su ka biya musu bukata ka musu asirin su inda za su shiga su ji kunya Allah ka raba su da shi inda za su shiga su ji dadi Allah ka kara musu sabon shekara in muna cikin masu yawancin kafin mu zo nan gare sun muce wannan matsayi sun kara gaba amma abinda ke mini ciwo suka kara gaba abinda ke mini ciwo ɗaya kaga yanzu muna ganin su firi ba wani wahala amma in suka kara gaba aka ce alfa bashir nu goka amma koi hantum ya ci ne amma koi hantum ya ci ne kaga su na da wuya ne to ala kana musabbara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah hakuri da Allah akwai tambayoyi a tsaya a takui addu'a sannan akwai tambayoyi da ƴan uwa suka rubuto da Allah malam zai amsa kadan ne a fitta